An zargi tashar Arewa 24 kan ba da gudunmawarta wajen lalacewar wannan jarumar tata ta kwana 90 wanda ta fara fitowa suka canza ta mai suna Safara'u kwana 90 wanda yanzu ake mata lakabi da Safa ta 442. To wannan ba shine abubuwan da muka kawo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu kawo maka yadda bidiyon wadda ta fara faɗin wannan baci wadda an san cewar an yi hira ne da Rahama Sadau akan matsalar da suka samu da Mansura Isa, sai kuma aka sako mata wani bangare wanda take cewa ita fa babu ruwanta a wasu rigingimu da ake yi, amma kuma ta yi tsokaci akan wannan bayani. Amma muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa, domin taka ne zaka dinga samun videos din mu zafafa kuma daɗaɗa da zarar mun daura a koda yaushe. To wannan dai zargi Rahama Sadau ita ce wadda ta fara yi, wadda an samu wannan farkon hira ne da aka yi da Rahama Sadau da wani ɗaya daga cikin ma'aikatan North Philips, wanda aka yi magana akan matsalar da suka samu da Mansura Isa, wanda ta ce ita fa ba ruwanta da wasu rigingimu, wanda a yanzu ma ta ga Mansura Isa za ta je ta rungume ta, saboda kuwa abokiyar aikinta ce ta masana'anta ta Kannywood, domin haka ba za ta guje ta ba. Amma waɗansu sun fito suna yaɗa jita-jita, kuma ta ce wai amsa da ta bayar ake ta surutu a kai. Magana ce aka gaya mata, ita kuma ta ba da amsa daidai da maganar da aka mayar mata. Idan ma mara daɗi aka faɗi maganar, to amsan ma kenan mara daɗi ce. In ma mai daɗi suka faɗa, wayanda suka faɗa, to sun san amsar ya take. Haka wannan shine cewar Rahama Sadau. Sannan kuma da aka taɓo mata ɓangare na wai matsalolin da ake samu a Kannywood, musamman ma na siɓarin Safara'u da 442 da Murja. Sai ta ce ita fa a ganinta Safara'u ta samu matsala ne, ko kuma ta fara lalacewa ne sanadiyar tashar nan wadda ka fi sani da Arewa 24. Wannan shine bayanin da ta bayar, ta yi bayani amma ba ta faɗi hujjojin mai dalilin da ya sa haka ba. Waɗansu sun fara zargi ko kuma a'a dalilin korattan da aka yi ne ya sa ta fara, ko kuma dai wani abin ne daban. To amma ita dai wannan jaruma ta sa mutane a rudu, domin ba ta faɗi dalilin hakan ba a cikin hirar da aka yi da ita da wannan ma'aikaci na North Philips. To wannan shine fa abin da ya faru. Ita ta ce Mansura dai Isa ba faɗa suke ba, ko yanzu za ta rungume ta, domin ita ta maida 'yan masana'antar Kannywood kamar ahali ne guda ɗaya, don haka ba wanda za ta faɗa shi. To mun gode da jimirin kallon mu da kuke a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side.